Bayan na ci karo da bidiyon wannan mutumin, ina tsaka da tafiyata a kafafen sada zumunta. Na tsaya na kalli bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, sannan na fahimci cewa wasu daga cikin al'amuran da ke shafar lamarin tsaro a Najeriya yana daga cikin waɗanda ake ɗauka musamman 'yan sa kai a cikin hukumomi na tsaro domin tabbatar da ayyukan samar da tsaro a cikin unguwanni da kuma garuruwa. A waɗansu lokutan waɗanda ake ɗauka domin gabatar da waɗannan ayyuka ba su da gogewa, maimakon su daƙile matsalar sai kuma su kasance suna ƙara rura wutar samar da irin waɗannan matsaloli. A zahirin gaskiya babu wata al'umma a faɗin duniya wadda a cikinta babu nagartattun jama'a sannan kuma babu bara gurbi, tun daga Hausa, Fulani, Yoruba, Igbo, babu wani yare ko kuma wata ƙabila a duniya wanda za ka ɗauke su ka ce 100% mutanen da sun kasance nagartattu. Dole haka Allah ya tsara al'umma, haka Allah ya jama'a, dole akwai na kirki masu bin daidai, akwai kuma akasin haka wanda ya kasance suna kawo saɓani, ma'ana wanda ya kasance suna aikata laifuka wanda ba zai iya yiwuwa dama ka ce za ka tsaftace mutane a ce 100% babu wanda yake da nakasu ko kuma matsala a cikin al'umma ba. Idan ana tuhumar wani da aikata laifi, ya kamata a gabatar da bincike cikin tsanaki domin tabbatar da cewa an hukunta shi sakamakon samun shi da laifi. Domin kuwa hukunta wanda bai yi laifi ba, hakan yana iya haifar da fishi, ɓacin rai da kuma ƙullata, wanda daga baya kuma a zuwa aiwatar da wani abu wanda bai dace ba. Wannan kira ne zuwa ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro akan a duba musamman gurin ayyukan 'yan sa kai. Ya kamata a duba a fahimci yadda suke tafiyar da ayyukansu a waɗansu lokuta, sannan idan da gyara a gyara musu, domin wannan amfanuwar kowa da kowa ce. Kasancewar halin da tsaro yake a ciki musamman a cikin yankunanmu, kai duka Najeriya ma babu garuruwan da zamu ce 100% yanzu ba sa fama da irin waɗannan matsaloli nan da can. To ya kamata a gyara idan da abubuwan da ake buƙatar na horaswa ko kuma na ba su shawarwari akan inganta ayyukansu, yana da kyau a samar musu. Sanin kowa ne a cikin Fulani akwai na kirki sannan akwai wanda ba na gari ba. Kasancewar akwai wanda suke noma, kiwo da sana'arsu kuma suna zaune da al'umma a cikin gari ko kuma a cikin ƙauyukan da suke zaune lami lafiya. Babban kira da kuma bukata shine wanda suka kasance na gari su bambanta ta gurin shiga da gurin alaƙa da gurin halayya da wanda suka kasance gurɓatattu, sannan wanda suka kasance na garin su taimaka da bayanai na sirri musamman ga jami'an tsaro domin daƙile waɗansu matsaloli da suke faruwa musamman a cikin yankunansu. Sannan ya kamata iyaye a wannan gaba su ma sanya ido gurin lura da shige da fice da kuma alaƙoƙi da ayyukan da 'ya'yansu suke gudanarwa, domin a waɗansu lokutan matuƙar mutum daga lokacin da aka fara samun yanayi na gurɓacewar tarbiyya ko kuma alaƙa, iyaye ko kuma wasu wannan community wanda suke zaune da mutum su suke fara nazarta ko kuma suke fara fahimtar cewa akwai alamun sauyi a gurin wani ko a gurin wane. To ya kamata a ce tun a wannan lokacin an fara lura a da yi wa tufkar hanci. Idan abu ya fi ƙarfinku, za ku iya samar da rahotanni ga jami'an tsaro cikin sirri ba tare da an san cewa kuna da alaƙa kuma kuna da hannu gurin ba da waɗannan bayanai ba. Yana da kyau iyaye su mai da hankali gurin samar wa da 'ya'yayensu ilimi, domin a waɗansu lokutan barin al'umma cikin jahilci yana taka muhimmiyar rawa gurin janyowar gurɓacewar tunani tare da aiwatar da waɗansu abubuwa wanda kai daga ji ka san baya amfani da ilimi na boko kuma babu amfani da ilimin arabiya a cikin al'amuran da suke wakana. Ina yi muku wannan bayani ne domin tunatarwa akan al'amuran tsaro da suke faruwa a cikin waɗansu sassa musamman mafi kamari a arewacin Najeriya. Ba na yi wannan bayani bane da nufin kare masu laifi ko kuma sukan wani al'amari ko kuma sukan wani bangare, face tabbatar da bayanai akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu domin jan hankali ga hukumomi da kuma waɗanda abin ya shafa domin samun gyara, saboda buƙatar mu gudu tare sannan kuma mu tsira tare.